na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin samun labaran da muka ɗora cikin gaggawa. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka wadda muke kira da suna Taskar mu 24 TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To jama'a, duniya ina zaki da mu? Wannan mutumin da kuke gani dan asalin jihar Lagos a Beta Meta a unguwar Lagos mai suna Okoneyi Idris wanda ya canza sunansa zuwa Bobrisky, wanda kowa ya san shi yanzu a duniyar intanet. Ya kashe maƙudan kuɗaɗe sama da naira miliyan 25 na Najeriya domin a canja masa halittarsa daga namiji zuwa mace, wanda shi a ganinsa wannan aiki da ya ba wani abu bane ba illa iyaka ya burge kanshi, domin har 'yan uwansa mahaukata irinsa har da masa fatan alheri da fatan Allah ba shi nasara zuwa wannan aiki da za a yi masa a ƙasar waje. Wani abin ban haushi ma, bari mu nuna muku ɗaya daga cikin kaɗan na bidiyon sa da yake rangwaɗe kai ka ce mace ne. Is this traffic here? To muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kiyaye mu daga sharrin shaiɗan, domin wannan sharrin shaiɗan ne. Ga dai saƙon mu dai kada a manta.